awal DDM kenan. Wannan rayuwa mun shiga matsanancin hali, ya Allah ka kawo mu na zaman lafiya. Manyan mu sun samu wuri sun zauna da mun tashi tsaye su ce ba haka ba, ku bari ai sasanci. Wannan rayuwa idan ba za ku bari mu dauki doka a hannun mu ba, ya kamata manyan mu ku taimaka muna. Allah ya ba mu zaman lafiya. A da mun zarce sauran jihohi, amma yanzu an cin muna har ana shirin wuce mu. Mun shiga matsanancin hali, ya Allah ka anshi roƙon mu. Allah ka ba mu ga kabashin mu. Starboy awal DDM kenan. Shawara ga shugabanninmu, ya kamata a ce kun gane idan ba mu suwa za ku mulka a wannan rayuwa. Idan ba mu ba ku da mulki a Najeriya, kidnapping yayi yawa a sauran jihohi. Lillahi wahidul qahhar, Allah kenan mai biyan bukatun bayansa. Ya ba ku shugabanci kuma da shi kasuwanci. Ku gyara baya domin gaba da mun je can Allah ba zai baku ba. Shugabanni haƙinmu ne akan ku. Za ku iya tunawa wata ranar lafira za'a arewa da mu da dukiyoyin mu ba mu da kwanciyar hankali. Cikin wannan lokaci mun shiga matsanancin hali, ya Allah ka gane da shugabannin mu abinda suke kuskure ne. Rayuwar nan ba ta da tabbas, in kai ne yau gobe ba kai bane. Awal DDM daga MD Records Sound Studio.